Yauwa a yau mun zo mu sa gasar waƙa tsakanin manya-manyan mawaƙan Arewa. Za mu sa gasarmu tsakanin Hamisu Breaker, Umar M Sharif. Sabida masoyan Hamisu Breaker suna cewa ya fi Umar M Sharif iya waƙa. Masoyan Umar M Sharif suna cewa ya fi Hamisu Breaker iya waƙa. A yau za mu tsefe mu tantance. Wannan babbar gasa ce da za mu yi ta a 2025. Za mu fara da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, ina so ka min waƙa ta gani ta faɗa, domin masoyanka suna can suna dako ka ɗau wannan gasar da za a yi ta. Bismillah. Kula da ni ki mina an ba bike to zan Gaskiya ne Hamisu Breaker, wannan waƙar da kai ta yi daɗi sosai, amma me ka ɗan sake gwada min, domin wannan kalaman soyayyar da kai a waƙar nan gaskiya ni kaina an biya ni an tashe ni, amma me ina so ka ɗan sake gwada min na tabbatar da ba bogi bane kuma ba loki ka kwasa ba. Bismillah. ladabi hankali ne kuma ɗabi'u. Gaskiya ne Hamisu Breaker, wannan ita ma ta yi kyau sosai, an tashe ni, na baka maki 49. Ina zuwa zan dawo kanka. Umar M Sharif, ka ga yanda Hamisu Breaker ya tsaya ya mun waka ta gani ta faɗa. Ina so kai ma ka mun waka ta gani ta faɗa, domin masoyanka suna can suna dako ka ɗau wannan gasar, sabida na san cewa kai ma ba kan wallasa bane. Bismillah. Cikin zuciya Gaskiya ne Umar M Sharif, wannan waƙar da kai ta tashi kaina sosai, amma me ka ɗan sake gwada mun na tabbatar da ba bogi bane kuma ba loki ka kwasa ba. Gaskiya ka tashan, amma me ka ɗan sake gwada mun saboda 'yan kallo su tabbatar. Bismillah. ya zinariya adam mata ba ki bai cika ba. Gaskiya ne Umar M Sharif, wannan waƙar da kai gaskiya ta yi daɗi sosai. Kai ma na baka maki 49. Ina zuwa zan dawo kanka. Masu kallo da sauraron mu, kun ga yanda Hamisu Breaker yayi waka, Umar M Sharif yayi waka. To ku zan bawa alƙalanci, dan idan nayi alƙalanci haka za a ce ne san kai, saboda wancan lokacin na yi alƙalanci an ce na yi san kai. To yau ku zan bawa alƙalanci, wane ne ya fi wani iya waka, wa yake tashin kanka tsakanin Hamisu Breaker, Umar M Sharif? Ku sa mana a comment section. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.